Allah sarki. Ya haka? Jiya fa na sa data fa ya tsaya a ce mun taka da gaskiya mutanen nan data suke wallahi. Haba, wallahi to daga yanzu na daina siyan kati ta banki. Jiya sa kati 1000 sai data kusan mu yanzu ta ƙare kuna mun wani mene da datan ma. Haba da Allah. Sai a ce data har ta ƙare. Yaushe na subscription ɗin? Yayi. Shigo amma ba mu saba ba. Na je gabanta ina magana amma ba ta amsa ba. Da zo da kin mota kiran bai. Tabbas mata masu tsari da matsayin irin na dole su tara mutuncin gida da kuma kansu. Duk da na san ban kai matsayin da za ki tsaya ki saurare ni ba, amma na san ina da mutuncin ki da wulakanta mutum. Kuma na gano hakan ne ta wannan kyakkyawar fuskar taki da ku jefa na halin da za ta iya jefa kowa. Mata masu kai su ake kira taurari, amma ke wata ce kin zama fitila mai sheƙi a cikin fitilu. To yanzu a ina za ki je ne? La'aiki na ka amma ni ai ban san ka ba. Gaskiya ne ba za ki san ba domin ko ba a nan nake zaune ba, ina zaune a America ne. Nan gate house ɗin babanmu ne. Na ɗan zo ne na huta shine kuma Allah ya haɗa ni da ke. Ya an ɗan taka miki ne? Ka bar shi wallahi kin aka ce gidan ka haka. To shi kenan. Inda da yiwuwar mana in baki kati na. Kin gaban ɗin nawa. Da yiwuwar in baki kati na ko da za ki neme ni. Wallahi ban ma fito da katin ba wallahi, amma ai dai anan kike ko? To gidan suwa zan ce na zo. In ka zaga nan ba ka ce na ne gidan su Umar kani na ne za a nuna sai an jima. Na gode fa. Gaji da aiki, a shi da ba a kame wani abinci ya ci ba, wallahi ba isa ba, aikin ma na tashi wallahi, wallahi na tashi. Hauka ake yi, yau mutum ya wuni yana aiki. an sai gai Mutum ya wuni yana aiki a can. sannu ba an tsawon gai na ji aiken na dawo. Ko dai dan uwanka ne haɗu da shi kai ne. Menene? Ka da daga America? Ba ki gane ba ne. Ni nan da yake gani na. Yayi. Ina aiki da America ne saboda wasu dalilai. Su suke turo ni nan akan harkar gona. Kuma yanzu na ganka ka yi wani iri. Ka ce mun kai kenan rayuwar my up and down ce wallahi. Okay, kai mun ƙarya kenan can ba gidan ku bane ba ko? Ba za ki gane ba. Na ce miki zuwa America nake akan harkokin gonaki. Duk da a taimaka wa mutane ba su gane ba ne wallahi. Na ganka kuma da fatanya. To ba aiki muka ba nuna musu yadda ake noma ne. Kusan duk na zamani ake son a yi. Ina ne? Ai ba turawa ake sawa su da mota. Ba za ki gane ba ne. Ni fa na official ne. Gaskiya ne. Ba ki gane mana ya ki. Ya sunanka? Wannan wace? Na alƙawarin mu da kai ne. A kai ce mun waya a America. Alƙawarin mu da kai mana na kayan da ka ara 2000 nan da aka bani. Kai, wai sai malam baka 2000. Ka dan mahaukaciyar ina ne? A malam kakka ma kai. Kaga mai gida da Allah wani irin kaya ne? Wani iri ne? Wasu kayan da na bashi wasu wani yadi nan na ara mai wani yadi. Bulu ne? Shine. Shi ya haɗu da ni su ɗazu, wai sai yake ce min wai a America yake yi. Wai wani gida a can baya. Dama haka yake. Yace zan halin shi ba kenan. Yau kai. Ya ke anan ne? Baba. Ya kai ne? Ya kai. Inde baba. Ina jin ka. Ya kai. Ga mu gaskiya komai ya kai. Lai baba na ara mai kaya ne kuma zuwa ya hayi kaya a guduna. Kuma kai dan uban ka ba kudi kai da kai dan uban ka sai aiki ka dan uban ka. Wannan ba mai tazo yi nan. A'a baba. Kai mai tazo yi nan. A ni ganin sani a can baya ɗazu. Da ya ce mun. Kai mai tazo bakin gaskiya ba. To dan uban ki kai. Ya mun gaskiya akai. Wallahi baba. Kai hashi da dan uban ka. Hashi dan uban ka.